Ashe dai kuna nan tare da mu masoya. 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 Ko ina mun ka zo sai mu ga kun yi gayya. Tafiyan nan ta yi nisa sannan kuma mun yi rasa. Godiya muka yi wa Allah ashe ke ba mu dubin masoya. Lalle da akwai masoya kwarai na gansu. Mamman da na je ni Nijar kwarai na tadda dubun masoya. Nijar da akwai masoya da ka je gunsu su tara gayya. Lalle waka uwa ce dan ta bani dubun masoya. Danyo baka duba waka ta tara masoya ba iyaka. Lalle wannan bayanan da soja kwarai na gamsu sosai. Sanadin waka na tashi na tsallake yobe zuwa makota. Sannan waka da ranar ta can Kamaru na samu mata. Shugaba na kasan Kamaru sannan ya kira ni ya bani kyauta. Na irga dala da mota gida mai kyau kuma mai nagarta. Mamman wakawan mu shata ka zo ka sanar da dubin masoya. Rannan da na je ni Sudan anan kwana gane ina yi tsada. Na samu dubin masoya suna kawo nama da ganda. Idan shi tafiyar Fulani a duk nisa sai kaga sanda. Daga na zama karrakanda cikin waka na zarce jadda. Kun san wane ne mamman wakawan waka a sabon shata ba nike ta. Kun san bishiya ta rimi ado ta kai wa gari fa sosai. Dan soja ina bayani akan waka na gamsu sosai. Ni bako ne cikinta na shiga ta karbe ni sosai. Ta bani gida da mota a gurin kwana ya gyaru sosai. To ku tashi mu je masoya bayani na kun gamsu sosai. To ku zo ku mu je masoya ni sa'a na fito na nema. Dan soja kwarai bayanin ka yayi daidai ba zan musa ba. Domin tafiyar masoya farar tafiya ce babu gaba. Na je ni guri da dama masoyan gaske ko ba su zamba. Ra'ayi riga ake cewa kalmar ba zan musa ba. Mamman wakawa da dan so da dan yobe ba arabe ba. Domin sana'a ta waka ita ta hada ba arabe ba. Kuma mu ba yan da ba kwarai na gode. Ashe dai kuna nan tare da mu masoya. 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 Ashe dai kuna nan tare da mu ko ina mun ka zo sai mu ga kun yi gayya. Tafiyan nan ta yi nisa sannan kuma mun yi rasa. Godiya muka yi wa Allah ashe ke ba mu dubin masoya. Lalle da akwai masoya kwarai na gansu. Mamman da na je ni Nijar kwarai na tadda dubun masoya. Nijar da akwai masoya da ka je gunsu su tara gayya. Lalle waka uwa ce dan ta bani dubun masoya. Danyo baka duba waka ta tara masoya ba iyaka. Lalle wannan bayanan da soja kwarai na gamsu sosai. Sanadin waka na tashi na tsallake yobe zuwa makota. Sannan waka da ranar ta can Kamaru na samu mata. Shugaba na kasan Kamaru sannan ya kira ni ya bani kyauta. Na irga dala da mota gida mai kyau kuma mai nagarta. Mamman wakawan mu shata ka zo ka sanar da dubin masoya. Rannan da na je ni Sudan anan kwana gane ina yi tsada. Na samu dubin masoya suna kawo nama da ganda. Idan shi tafiyar Fulani a duk nisa sai kaga sanda. Daga na zama karrakanda cikin waka na zarce jadda. Kun san wane ne mamman wakawan waka a sabon shata ba nike ta. Kun san bishiya ta rimi ado ta kai wa gari fa sosai. Dan soja ina bayani akan waka na gamsu sosai. Ni bako ne cikinta na shiga ta karbe ni sosai. Ta bani gida da mota a gurin kwana ya gyaru sosai. To ku tashi mu je masoya bayani na kun gamsu sosai. To ku zo ku mu je masoya ni sa'a na fito na nema. Dan soja kwarai bayanin ka yayi daidai ba zan musa ba. Domin tafiyar masoya farar tafiya ce babu gaba. Na je ni guri da dama masoyan gaske ko ba su zamba. Ra'ayi riga ake cewa kalmar ba zan musa ba. Mamman wakawa da dan so da dan yobe ba arabe ba. Domin sana'a ta waka ita ta hada ba arabe ba. Kuma mu ba yan da ba kwarai na gode. Ashe dai kuna nan tare da mu masoya. Ashe dai kuna nan tare da mu masoya. Ashe dai kuna nan tare da mu masoya. Ashe dai kuna nan tare da mu masoya.